Masayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne makurar kurewa. Sanin da farkon duniya mai jin kai kan al'ummar sa bai san ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba. Na farkon duniya mai hana karya dan amina Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba. Daba nan gwanda ne gani wajen ka abin nufi na ba barka a duniya ba ba za na barka a lahira ba. Wanda ya dogala har ta bulla shi ya ban ma'ayi ki matsayin hanya ta bulla tun kafin mu zo yake fada mana ita killa mai dauki uwa uba kuma dole a ce alhamdulillah. Allah ubangiji kai ne ya zan yi wa maula ko na babba ne wanda mutum ba zai cikan ba. Abun mafitar fitattu ya sayi dulwara sanadin duka tauraron halittu jagoran rabo da rabauta tasirin sarautu banda na sani in har dan shi ne na bautu dandanin rayuwa gatan yi malin matattu ka sa a halaisa bansa da fadi mayarsa ba. Ta kaco kan zan yabo annabi abin Fatima dungurin wanda na zo a cikin al'ummar ka Allah komai ya gama yin sai da ita addu'a duk mai son ka ya dinga min wa'idin darajar ka ce ta sa ina ya ake yaba in ci albarkar ka dan ba zan so in bar haskaka. Gaban dama in na faɗa ake ji a sirrin ambatan ka jalla wa azama fi aji kamin baiwa da lamanin ka ta yi mini agaji dan alfarmar mafi girma a gurin ka mafi aji sarki Allah ka sa yin har na fade shi a ce yana dan kyau na gafar masoyin da mace ta macin jibe ba. Farar da zanyi duk fadin duniya babu kamar kafarin masoyi tun kafin duniya annabi kai da yake ta yaƙi kuma har lahira wanda ya je da kai shi ya guzurin masoyi wanda ya je babu kai wallahi ya tafi ne bulaƙi sai ya mutu zai da damar me yasa bai bi ka a duniya. Muna son shugaba na gaban tunani mun fansar da rai da jikinmu gare shi watan watanni da shi zan taimakewa sai da yabansa ake tsammani annabi namu ne soyayyarsa da gaske take da fani ba za mu barka ba wallahi ko wani zai kashe ni da ni dai a duniya ban ga abin da ya kai ka kyau. Rayuwa sanadin mutuwa mai take yanke ayatul huda mai minka ilai kama aiki gaske gaske tasirin wanzuwa alkadarin tafiyar fatake in ka ji shugaba ai shi daya ne ba wanke wanke kuma dan aikin ilahi mai kai sako a take ganin baya kamar gaba annabi ba wai yake ba.
annabi tun tsotso na uwa da kaka, soyayya ta haife mu ita muka gada ba iyaka. Annabi ne gadarar mu ko a ina muke sa'aran ka, shi ne garkuwa da fa'i da labin mu isar ma'aika. Annabi Muhammadu ina son ka ne dan ba irin ka, in dai ba gun ka ba wallahi ban ga gurin zuwa ba. Soyayya guda ɗaya ce ta mai ma'ana masoya, wanda mutum yake cikin daɗin rai sai mu koya. Sirrin san ma'aiki ya samu muke iya tara gayya, cikin mu daban wajen mu daban hikimar rabbaniya. To san annabin nan dai za mu rike masoya, wanda ya bar ma'aiki bai samu garin zuwa ba. Duk wanda ya bar gida to gida zai bar shi mu je karatu, a ƙaunar shugaba mun yi hada ga muna ta sa. Ka ce harshen kuma zai shaida ran tashin matattu, da shi muka ambace shi muke ta yabon sa muna rubutu. Manzon mu Muhammadu sai fa da kai suturar halittu, bai ga kai da ya zanyi wa wani kada ba zan yi ba. Dabarar masu wayo su kama ma'aiki sun yi dace, yau kowa ta kansa tuna mana nai sai ta kasance. A yadda matambaya suka zo maka mai kasani sukan ce, shi mai kasani ga annabi tun wuri karka bari ka mance. Bara ku ji in tuna muku shi san annabi ka'ida ce, Allah baya uzuri wai ka ce masa baka sani ba. Shugaba ne da kaf aka aikowa halittu, abin nema ga rayayyu kuma alfaharin matattu. Amincin duniya mai mutunta mutum ɗan shi kaɗan to murafullahi ainul yaqini da darin mai karatu. Soyayyar ka ta rikita ni kamar maza na zuci, alasa na tuno karan mutuwata a dauran ban sani ba. Assalamu alaika ya yunkurin kudura raba gardama, assalamu alaika ya garkuwar tun yanzu da anjima, assalamu alaika ya man bil barakati mace sama. Ni ado gwanja ne annabi hannun nawa kama, ni da Hafiz Abdallah wanda bai rubutu dan biya ba.